Duniyata, duniya, duniyata. Tuntuni ka ajiye ni ina ta jiranka. An samu matsala ne wajen yanayi na abubuwan hawa. Hajiya ki haƙuri da tambayoyin da na zo miki. Guda biyu ne tak. Tambayata ta farko ita ce Hajiya, na mahaifinki. Allah ya mishi rasu. To Allah ya ji kanshi. Na tausaya sosai. To, ni na ganin zan koma. Waje? Zauna mana. Ai tambayoyi biyu ka ce za ka mu, kuma guda ɗaya kai. Me ya ci ɗaya? Wato abin da ya sa na so na tafi da ɗaya tambaya ta shi ne, saboda na ga tun da na miki ta farko kamar ranki ya ɓaci. Amma tun da kin buƙaci ta biyan, ga ta nan tana zuwa. Hajiya, dama kin san da mutuwa? Kai, amma fa wannan ya ci mutuncinki. Ki haƙuri. Da na san da ke ma zan tanada miki abin da zan gaya miki. Ni ba sa'ar ka bace, ka iya harshenka. Ku irin ku ci ma zaunan nan, sai dai ku zauna ku ta siga su ta wulaƙanta mutane a gari. Kai da Allah malam dakata. Kai abin da ya kawo ka. Ba wannan ka so yi ba. Iya abin da yake gabana kenan. Idan kuma da wata tambayar watakila wata rana kya sake gani na. Bai kamata ka tafi ba ai. Ya kamata mu baka tufici mai tsoka. Ba na buƙatar tuficin. Ka tsaya da Allah, an baka tufici mai tsoka. Security! Ya magiya! Na maja! Hajiya wai duka ina ba da ni? Kaɗan ka gani, baka ga komai ba ma. Ka taɓo Balkisu mai gadon zinari. Ai baka ga komai ba. Kawata ni zan barki anan. Tunda daman anan na saba bari.
Kai, mun wahala a kanki. Salamu alaikum dai. Amin wa alaikum assalam. Kun gani ko? Dama daga nesa na gaya muku cewa wannan ba kalar wulakanci ba ce. Ke wallahi. Hajiya da Allah idan ba za ki dama ba, so nake ki bani dama in miki magana ko da ta minti biyu. Duk da dai na ga kina kan hanya. Kai haƙuri ba zan iya tsayuwa da kai a cikin jama'a ba sai dai na baka nan. Wannan ma ta zo gidan sauki. Wallahi sai dai gashi waya ta ba caji. Yanzu ya za a yi. Yau to ga waya faɗa mai nan ba. La tamaniya. Kai, abokina ni fa kun ga daurin bannan ne. Wannan waya. To ni da zaka bani waya na san me take faɗa ne? Sai dai kai abokina. Wa ni? Gaba da me wayan wayansa. Haka kike. Wato ba ni ko? Ina jin ki. La tamaniya. La talasa. Tisnai. Tis'a. Kamsa. Salasa. Na gode. Allah ya saka da kai. To a gaida gida ko? Yau. Sai kin ji kira kawai. Amma kun ba da ni. Wallahi kun ba da ni. Ai kai ka san larabcin. To ko ma ko ni ba za ku yi ba. Yanzu banda zan iya dauka da mun farar kenan. Shi sa kai san Za mu je ko? Wala ina ta jiran ka ina shirya. Na wasu abubuwa ne suka dan tsare. To yanzu ina shirya mana zamu je. So ke baki tuna wani wuri ba? Ban yi ba. City Lodge ne? Wow. Gaskiya gurin ya haɗu kuma wallahi. To, je? Mu je? Kin shirya? Na shirya. Na kasa musunta irin san da nake miki tunda Allah ya haɗa ki. Sai dai kuma kin ki nuna mun gidan har yanzu. To Allah ya sa mu dace. Allah ya kai mu lokaci.
alaikum assalam. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ba haka na so ba. Wayata ce babu kuɗi a ciki tun jiya. Ni ne da godiya wallahi. Allah ya tsaka da alƙi. Zan kira ki yanzu. Mu bari dai sai gobe a siyar. Gobe kafin nan mun shirya ba? Kai, bari in isa gida yau ba hira. Duk da dai ɗazu ba kai sa ba. Ba shi da matsala. In ka san me daɗi na da shi. Wallahi tallahi komai ya samu kamar mun samu. Wallahi yanzu inda wani ya samu kuɗin wallahi ba mu zai yi. Sosai wa ina ma zai ba mu gani. Amma ga cewa yake gobe za mu je asibiti. Sun siya katin 10,000 sai na ga da mu ta da kwanshi a waya ai gwara a siyar a ci abinci ko Gaskiya ne. kai ga wannan Na gode. kai kuma ga 1.5 sai ya yi ko Ba ni neman Allah. Ya za a yi wa kowa 2,000 ni kuma 1,500 amma. mutumi na matsala ta da kai kenan to ai ka fi su samun kuɗi ne kai fa kana dan fita ka dan yi kwadago fa Gaskiya ka a duba wannan kawai ni a cika mun kuɗi na. ga 500 shikenan kaga mutumin yayi dariya Gaskiya in gaya ma samun irin ka na daban ne kai wallahi. Kai mutumin kirki ne. Samun irin ka kai ma sai ko hoton ka ma ba isa a same shi ba wallahi. Allah ina ji a duniyar nan zai wahala a samu mutum kamar sa ne. Ka bar na Jabiru mun ajiye mai. a'a mutumin nan baka san boss ne ba ka bari na san muna barin nan za mu haɗu da Jabir muna haɗuwa da shi in ce kai ma ga 2,000 ka kaga kuɗi ya raba kanshi amma kai na baka za ka yi kashewa Ba damuwa. Shikenan. Haba su ne, abin shan ma ba za ka bar mu siya ba. Gashi ka ba mu kuma ka hana mu biya abin shan ma da hannu. Gaskiya kai na daban ne. Ba za a farin ciki ba ma na rasa me zai yi. wato idan kuna irin wannan maganar duka dariya kuke bani rayuwa idan kana tare da abokanka karkarin ka musu kyashi akan duk abin da ka samu kuma ni rayuwata da kuka gani ko ne rayuwata a duk lokacin da na rasa kula babbar asara a rayuwa
Allah na tuba me wannan dan kudin kare abincin da mun zo wannan ba. Ni fa samun kai miki. Ai abin da ai dole a yabe ka saboda abin da kake mana yayi yawa. Kina gani ba mu yi kasar da muka shigo layin su karfa ya gamu. Kar ki damu. Ba zai gane mu ba. Dalilin da yasa na ɗauko tsohuwar mota muka shigo kenan. Saboda me ba sa ji. Kai amma fa kin iya taku. Da ana tambaya nake. Allah sa na sani. Ko ka san gidan su Samir? Ga gidan su can ko gidan bishi ne? A'a. Ba shi na so gani ba. Tambaya na so akan shi. Ko ka san shi ko ni sani? Gaskiya abin da na sani akan Samir mutumin arziki ne, mutumin kirki. Mutum ne da bai damu da abin hannun shi ba. Abin da na sani akan Samir kenan. Hajiya Samir in ya samu naira 10 zai iya raba mutum 9 ya tsira da naira 1. Hakan ma da wani zai zo zai iya bashi 1. Hajiya a takaice ba zan boye miki ba. Wallahi Samir in ya mutu zai iya shiga aljanna. Kai malin dakata. Aljanna ta ubanka ce? Tarihinsa na zo nema ba wai makomarsa ba. Baka san wani yana aikata aiki mai kyau ba? Dab da zai mutu ya aikata aiki mara kyau kuma ya shiga wuta? To don haka ka nutsu. Baka san me yake aikatawa a ɓoye ba. Hajiya kin zage ni akan Samir. Da ba da akwai wani mutunci da yake tsakanina da Samir ba. Amma Allah wuce zuciyarki Hajiya. Ba da anguwa. Dan Allah zo mana. Oke. Ga Hajiya. Ka yi haƙuri don Allah da zagin da na yi maka. Raina ne ya ɓaci. Ba damuwa ai. Ga wani. Ka ci sabulu. Na gode. Amma don Allah baka san wani tarihi a kansa ba mara kyau? Haka ko labari? To, na taɓa samun labarin mahaifin shi an taɓa ba shi kuɗi masu ɗimbin yawa. Ya yanke jiki ya faɗi. To, A sanadiyar wai an sace kuɗaɗen? San rayuwar duniya. Daga ƙarshe har mutane suke an sarari haka dai ake surutai. Kuɗin ma ba wai sace su aka yi ba. Ala tsammanin tamkar ya cinye ni. To shi kenan. Na ji daɗi. Na gode.